الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى bayan haka dukkanin dangin yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga ubangiji madaukakin sarki muna gode masa muna neman taimakon sa da agajin sa duk wanda ubangiji madaukakin sarki ya shiryar tabbas wannan shine cikakken shiryayye Allah madaukakin sarki ya kara shiryar da mu wanda kuwa ya batar to fa ba zai taba samun wanda zai shiryar da shi ba tsira da amincin Allah madaukakin sarki tabbata ga annabin mu annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa bayan haka ƴan uwa ubangiji madaukakin sarki yana faɗa mana cikin alqur'anin sa cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun haƙiƙa fa hisabun mutane ya kusanto tashin alƙiyama ta kusa tana dab da ta faru amma mutane suna cikin gafala suna cikin rafkana suna cikin kawar da kai da nuna halin ko unkula akan tuna ranar tashin alƙiyama kowa a gafale yake Allah ya ce lahiyatan qulubuhum zuciyarsu tana cikin wargi kowa abin da ya ga dama yake yi ana cikin gafala inji ubangiji madaukakin sarki ba wanda yake tuna ranar tashin alƙiyama gashi kuwa ta matso kowa ya rafkana kowa abin da ya dame shi shine harkar rayuwa ta duniya babu wanda yake tuna ranar tashin alƙiyama ita ko ta tashin alƙiyama Allah ya ce atiyatul la raiba fiha za ta zo babu kokonto kuma a cikin zuwanta tabbas za ta zo kuma Allah ya ce la ta'tikum illa baghta ba za ta zo ba sai kwatsa ba tare da an shirya ba ba tare da mutun ya shirya ba kawai za ta zo ubangiji madaukakin sarki a cikin littafin sa mai girma ya ambace ta da sunaye daban-daban daga ciki Allah ya kira ta da suna yawmul akhir ranar ƙarshe daga ita babu wata rana a wani wajen ya ce mata yawmul khuruj ranar fitowa kowa zai fito daga kabarin sa a wani wajen Allah ya kira ta da yawmul khulud ranar dawwama domin daga ranar idan aka yi hisabi kowa ya shiga gidansa to shikenan zance ya kare duk wanda ya ci riba a wannan rana to ya ci ribar da babu asara bayan ta duk wanda ya asara a wannan rana yayi asarar da riba ba za ta biyo bayan ta ba a wani wajen Allah ya ta da yawmuddin ranar hisabi shine muke cewa a cikin suratul fatiha maliki yawmiddin Allah ne mallaki wannan rana a ranar za a yi kowa hisabi kama tudinu tudan kowa Allah zai saka mai da abin da ya jaza'an wifaqan yawmuddin kenan Allah ya kira ta kuma da yawmut tagabun ranar kamunga ranar dukan hanci ranar da zaka gane cewa rayuwar nan taka ta duniya ashe kilkilban zaci baka mai da kai ba duniya ta yaudare ka rayuwa ta dake hancinka kai asarar lokacinka da kai a wannan duniya Allah ya kira ta wannan da yawmul hasra ranar asara ranar tabewa yawmul wa'id ranar narko gargadin da ake wa mutane a duniya to a ranan ne za a tabbatar da wannan abu a wani wajen Allah ya ce mata yawmul azifa azifatil azifa makusanciyan nan fa ta kusanto inji Allah wani wajen Allah ya ce mata yawmul jam yawmul talaq ranar haduwa yawmul tanad ranar kiran juna wani wajen Allah ya ce mata yawmul mashhud ranar da kowa zai halarci wannan rana kowa za a gaice shi kuma kowa sai ya halarta ba wanda zai ki amsa wannan gaita ta ranar tashin alkiyama Allah ya kira ta da as-sakha tsawa bayan busar farko da za a yi wa nufiqa fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi
duk wanda yake cikin duniya in aka yi busa a kaho zai fadi sai wanda Allah ya so sai a ƙara wata busar wannan busar da za a yi kowa zai tashi ita ce as-saqa a wani wajen Allah ya kira ta da at-tammatul kubra babban masifa babban tashin hankali a wani wajen Allah ya kira ta da al-ghashiya wacce za ta lullube kowa za ta rufe kowa wannan rana kowa yana karkashin hukuncin Ubangiji madaukakin sarki Allah ya kira ta da al-waqi'a mai aukuwa Allah ya kira ta da al-haqqa daga al-haqqu ne ranar gaskiya babu ƙarya a wannan rana shi yasa ma za a rufe bakin mutum kare magana اليوم نختم على أفواههم ذا أعرفه باكي قبم متمسوزا سنا مغانا هنو يتي نينا تبا قفا تتي نينا كي وزن إدو يتي نينا غني كوان نقبع إتذاتي بياني أو نرانا تاشن القيامة كينا الله كاتد القارعة مي قوان قوسا أون وزن الله كاتد الجاثية مي قرفانة دمتاني أقبان وبنجزي مدوكا كين سلكي ba wani mai mulki a wannan rana sai Allah babu abin da zai amfane ka Allah ya mata kirari yawma yafirru almar'u min akhihi ranar da mutum zai guje wa dan uwansa duk soyayya da ke tsakaninka da dan uwanka ranar za ka guje masa wa ummihi wa abihi mutum zai guje wa mahaifiyarsa ya guje wa mahaifiyarsa duk soyayya da mahaifi ranar za ta kare soyayya da mahaifiya za ta kare ranar da ubangiji madaukakin sarki yace uwa mai shayarwa za ta jefar da ɗanta ta gudu tazharu kullu murdi'atin amma ardat wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha duk wata mai ciki za ta haife shi a ranar ko ya isa haihuwa ko bai isa ba wa tara an-nasa sukara za ka ga mutane kamar sun sha giya kamar suna maye Allah ya ce ma hum bi sukara ba maye suke ba walakinna azaballahi shadid tsananin azabar ubangiji madaukakin sarki ce a wannan rana ta tsanani shi yasa zaka ga mutane suna tangadi kamar wanda suka yi mai kadan daga cikin sunayen da zamu iya tunowa kenan wanda ubangiji madaukakin sarki ya kira sunan alkiyama da ita cikin alqur'ani mai girma kowanne cikin wannan sunaye yana bayyana mana scenario din da zai faru a wannan rana a filin tashin alkiyama kowanne ɗaya daga cikin su to amma kafin ta zo manzan rahma annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana wasu alamomi da wasu sharuɗa wanda ba za ta kasance ba alkiyamar har sai sun tabbata daga ciki akwai shahararren hadisin da malamai suke ce masa hadithu jibril hadisin da sayyidina umar ya ruwaito shi yana cikin bukhari da muslim a cikin tambayoyin da jibril ya yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce masa fa akhbirni ani sa'a gaya mun lokacin da za ta tashi alkiyama yaushe za ta tashi sai ce masa mal mas'ulu anha bi ala min as-sa'id to ai ni da ka tambaya ba fun ka sani ne ba yanda baka sani ba ni ma ban sani ba dan tana daga cikin mafatihul ghaib ba wanda ya san ranar da za ta tashi alkiyama sai Allah babu wanda ya sani Allah ya ce inna Allaha indahu ilmus sa'a ilimin lokacin da tashi alkiyama yana wajen Allah to sai jibril ya ce masa fa akhbirni an amaratiha fa akhbirni an amarat ba ni labarin alamomin da za su bayyana shine ce an talidal amata rabbata zaka ku yanga ta haifi uwar gijiyarta ma'ana baiwa ta zo ta haifi wacce za ta zama shugabarta malamai suka yi bayani daban-daban suka ce wannan yana nuna ƙarshen duniya za a samu wato ɗaukakar mutanen da suke ƙasƙantattu mutanen da iyayensu ko kakanninsu ba kowa ba za su zo su ɗaukaka ko kuma ƴaƴa suna wulaƙanta iyayensu su zama kamar su ne wato suka haifi iyayen ma ƙarshen duniya kenan ya ce wa an taral hufata al'urata al'ala kaga mutanen da suke hufat suna yawo ba takalma al'ura mutsaraita al'ala matalauta amma sun dawo ya tatawaluna fil bunyan suna tsawaita gine-gine ana gini hawa ɗari kaza mutanen da suke cikin sahara
suke yawo a daji amma an zo ana yin dogayen gine-gine ga su nan a Dubai a Saudiya da kasashen Larabawa da kasashen Turawa skyscrapers gini mai tsawo na daga cikin alamun tashin alkiyama inji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga cikin alamomin tashin alkiyama akwai zuwan shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Abu Huraira da Sahal bin Sa'ad da Anas bin Malik Allah ya kara musu yadda gaba daya suka fitar da hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'ithu ana was-sa'a kahatain yace an aiko ni tsakani na da tashin alkiyama kamar wannan yatsun guda biyu dab da dab sai nuna yatsan sa babban dan yatsa da yatsan sa manuniya da wacce yake kusa da shi yau shekara nawa da hijirar sa mai shekara 1400 doriya amma aiko shi na daga cikin alamomin tashin alkiyama inji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga ciki akwai tsagewar da wata yi tsagewar da wata yi ya tabbata shi ma a cikin sahih bukhari da muslim daga babban sahabi abdullahi bin mas'ud yake cewa wata ran muna zaune da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam amina sai muka ga wata ya tsage ya rabu gida biyu eh bangaren yana bayan dutsen daya kuma yana gaban shi kamar yanda kafiran makka dama sun nemi haka suka ce mashi suna so in dai da gaske yake su ga wannan watan ya tsage to wannan ya faru kamar yanda ubangiji madaukakin sarki ya ga mana alqur'ani iqtarabati sa'atu wa shaqqa alqamar alqiyaman nan fa ta kusa tun lokacin da wata ya tsage kwana-kwanan shekarun baya hukumar binciken sararin samaniya ta kasar Amurka suka ce sun ga wata tsaga a jikin wata muka ce dama ai mun san da ita Allah ya ga mana a cikin qur'ani shekara 1400 da doriya to shi mana daga cikin alamomin tashin alqiyama tunda ubangiji madaukakin sarki yace alqiyaman nan fa ta kusa tun lokacin da wutan nan ya tsage na daga cikin alamar tashin alqiyama daga ciki akwai qabdul ilm za a karbe ilimi wa zuhurul fitan fitintunu za su bayyana fitinar da baka santa ba a baya wata kulabarin ta baka taba ji ba za ta auku ya tabbata shi ma a cikin hadisin Anas bin Malik Allah ya kara masa yarda yake cewa daga cikin alamomin tashin alkiyama za a dauke ilimi jahilci zai bayyana za a dauke ilimi duk malamin da ya mutu sai ga an rasa wanda zai mai gurbin sa duk wanda ya tafi shikenan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wai za a dauke ilimin bane ba gaba daya a rasa littafai a malaman za su na mutuwa kuma a sake samu a kasa samu replacement din su wanda zai mai gurbin su sai zamanin mutane sun dauki jagorori jahilai wanda basu karatu ba sai su tafi gamniya suna rude mutane ai musu fatawa su bada amsa akan jahilci ba za su iya cewa ban sani ba a je a tambayi malam wane ko ban sani ba zan je in duba a ai yana ga shi malami ne yafi kowa karatu shikenan subata da wasu to wannan abin da yake faruwa kenan jahilci zai bayyana karara wani yau yayi shekara da shekaru bai taba daukar littafi ya je gaban malami bai ce a koya min tsarki da sallah wanda ko a shekarun baya iyayen mu da kakanninmu ba haka suke ba iyaye da kakanninmu zaka ga suna zuwa zaure wani ba shi ma da littafin amma zai je ya zauna a zaure ana karatu yana gefe yana sauraron karatun da ake yi ko da ba shi da littafin in wani abu ya tashi zai garzaya sa malam malam mai hukuncin kaza mai hukuncin kaza amma yanzu fa ba wanda ya damu da karatu ya ga ana sallah shi ma yayi a wannan littafin ya koya wanda malami ne ya koya masa yayi koyi alwala yayi koyi tsarki yayi koyi abubuwan addini babu jahilci ya tabbata cikin al'umma alamar tashin alkiyama ne za a sha giya annabi ce wai shurabul khumur shan giya zai zama ruwan dare giya ba lallai giya wacce aka sani ba duk wani abu da zai rufe hankali duk abin da zai rikitawa mutum kwakwalwa duk sunansa giya
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da zai sa maye sunan sa giya. Daga nan aka samu al-khamr, ma khamar al-aql, abin da yake rufe hankali. Ga sunan kala kala kayan shaye-shaye. Sannan ya ce wa zuhuru zina. Zina za ta bayyana. Wannan ba sai an yi bayani ba. Din mai yawo a garuruwa, jami'o'i da sauransu. Tun ana boyewa ma ta zama ado yanzu, ba a boyewa. Alamar tashin alkiyama ce. Daga cikin alamominta akwai yanke zumunta da makotaka mummuna da kuma bayyana fasadi da barna. Annabi sallam ya ce a cikin hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, alkiyama ba za ta tashi ba har sai alfasha da aikata ta bayyana karara ana ganinta. Karara ba a boyewa. Za a yanke zumunta dan uwanka ne amma ba ka san shi ba. Ba ruwanka da shi. In abun alkhairi ya same shi baka san ka je ka taya shi ba. In abu mara dadi ya same shi baka san ka je ka jajanta masa ba. In taimako ya tashi baka san ma halin da yake ciki ba kawai dan uwanka na jini. Alamun tashin alkiyama ne. Za a yanke zumunta sannan za a na makotaka mummunar makotaka. Makoci da makoci ba a ga miciji. Makoci bai san ya taimaka wa makocinsa ba. Wani ma bai san ma waye makocin nasa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'ika Jibril bai gushe ba yana yi mun wasiyya da kyautata mu'amala da makocina. Har sai da nan za a ce kai in ka mutu ma makocinka zai gaje ka. Mummunan makotaka. Hadithin Abu Huraira Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jero waɗansu alamomi da su ma alamun ƙarshen duniya ya zo. Ya ce idan aka riƙe alfai ganima kuɗin al'umma ya zama duwalan yana kewayawa tsakanin mutane tsiraru. Ba don haka Allah ya haɗa ci dukiya ba. Shi yasa Allah ya shar'anta zakka. Kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum. Dan kar ta zama tana kewayawa tsakanin mawadata kawai. A'a, su ma talakawa a ɗebi wani abu a basu daga cikin haƙƙin Allah. Ba wanda mai fidda zakka sai tsiraru. Ba wanda ya damu. Ajiya aka baka. Allah ya ce ku ciyar mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Gado aka baku. Ajiya aka baku don ku rarrabawa al'umma su masu ɗan ji daɗi daga cikin abin da Allah ya baku. Ku ci gaba da juya ta, ku ji daɗi wani ma ya ji daɗi da wannan dukiya. To amma ba a yi. Kuma tana daga cikin shika-shikan musulunci, kowa ya sani. Amana ta zamo ganima, duk wanda ya ɗau amana ya baka sai ka ci. Hani amari a ba ruwanka kawai. Sannan kuma zakka ta zamanto kamar tara. Kai ka ce wani tilas za a yi maka ka bayar. Ba wanda ya dami ya fitar da ita. Ake koyan ilimi ba don addini ba. Ya ce sannan mutum yana yi wa matarsa biyayya yana mata ɗa'a amma yana saɓa wa mahaifiyarsa. Ko namiji yana kusanto da abokinsa amma yana nisanta mahaifinsa. Ba abin da ya dame shi da iyayensa. Yace to wannan in kaga irin wannan ta faru to a jira alkiyama tana dab da ta zo. Sannan ya zamana sautuka sun bayyana a cikin masallatai. A sauti yace duk abin da zai bada sauti ba lalle sai dan ko ganga ko mandiri an buga a masallaci ba. Wanda da shi aka sani. Sautin kidan da wata wayar za ta yi yanzu aka kira yafi abin da wata gangar za ta yi. A cikin masallaci. A kashe waya ba ruwan mutane. Ana cikin sallah ka ji waya ta sai kida a masallaci. Alamar tashin alkiyama ce. Alkiyama na kusa. Yace sannan ya zamana jagororin mutane sune fasikan cikin su kaskantaccin cikin su. Ana girmama mutum saboda ana tsoron sharrin sa. Kayan kida kala-kala za su bayyana. Ga sun da ana gani. Ana shan giya da barna da ta'asa.
yace sannan kuma ya zama na ƙarshen al'umma suna tsinewa na bayanta ba abin da yake faruwa yanzu kenan a cikin garin nan sai mutun ya taso da sunan malinta ya tsinewa sahabi kaza ya zagi sahabi ya wulakanta mutanen kirki da suka wuce a cikin garin nan cikin garin musulmi ba wanda kuma yake ya damu saboda me alkiyama ta zo ƙarshe amma a matanin a abin da ya daidai ne a wasu na a kuskure ne a ai ya kamata a mai adalci ai kaza ai kaza mutum ya zagi sabon manzon Allah ya zagi duk wani malamin kirki da ya rasu ya ci mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba wanda abin yake damunsa saboda me ƙarshen duniya ne yazo kai ka ce yau ake bayyana wannan hadisin a cikin alamun nan wanne ne bai bayyana ba yanzu ga sunan karara ana ganin su yace to idan waɗannan abubuwa suka faru to mutun ya jira masifu za su fara sauka a cikin al'umma guguwa ta bala'i yace da zalzala girgizar ƙasa da khusufi da kuma al-masakh halittar mutane Allah yana canja ta abin da ake cewa mutation kaga an haifi yara biyu a haɗe ko ga mutum da kafa uku ko hannu uku duk alamun ƙarshen duniya ne da waye san da wannan waye san za a haifi mutane biyu a haɗe babu wanda ya sani yace daga nan kuma sai masifu suna bibiyowa kamar wani abu an tsara shi an jera shi ka zo ka yanke daya kamar yanzu a shirya cirbi ka zo ka yanke shi haka za su na faduwa daga wannan sai wannan ya bayin Allah daga cikin manyan alamun tashin alkiyama da za su zo a ƙarshen duniya akwai fitowar mahadi kamar yadda yake a cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud yake cewa lallai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce da zai rage saura kwana ɗaya a duniya da sai Allah ya tale wannan ranar har Allah ya fito da wani mutum daga cikin iyalan gidana daga cikin ahlul baiti sunana ɗaya da sunansa sunan mahaifinsa ɗaya da sunan mahaifina Muhammad bin Abdullah ya zo ya cika ƙasa da adalci bayan kuwa da ta riga ta cika da zalunci hadisi ya tabbata a cikin sahih muslim daga huzaifa da sauran sahabbai da suka fitar da wannan hadisi shahararre yake cewa wata rana manzo sallam ya fito ya ga muna tattaunawa sai ce me kuke tattaunawa sai suka ce muna tattaunawa ne akan alkiyama kun ji abinda sahabbai suke tattaunawa kenan akan tashin alkiyama kai yanzu shi rabin da kai hirar kiyama hirar ka wace waya ce sabuwa wace mota ce sabuwa wace shadda ce sabon fitowa babu abin da ya dame ka ya batara balin nasi hisabuhum kenan wa hum fi ghaflatin mu'ridun abin da ya dame kowa alkiyama tana nan dab ai za ta same ka Allah ne ya sani kana chatting kana club kana karatun qur'ani kana kasuwa kana gida Allah ne kadai ya sani suka ce muna tattaunawa ne akan ranar tashin alkiyama sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to ku tsaya ku ji alkiyama ba za ta tashi ba har sai abubuwa guda goma sun bayyana dole na farko yace ad-dukhan hayaki da zai mamaye duniya gaba daya Allah ya ce fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin da dujal babban masifar dujal wani yake ce min ya zauna a wata ƙasa a yankin mediterranean din nan su sun gama shiri majiransa kawai suke yi kuma da sunan musulmai ne a Cyprus yace suna rataye abubuwan dujal din da alamominsa da komai in suka ji ana kida wani yana guduwa tuttube hatun tube yake yi sun gama shiri kawai jiran shi suke zo kai ka shirya zuwansa da ya kake so ya same ka in ya zo wallahi tunda annabi ya faɗa sai ya zo sharrinsa kuma ya fi komai sharri haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sharru huwa sharru ghaibin yuntazar shine mafi sharrin abinda ake jira yazo yana nan tafi annabi yace kwana 40 kawai zai amma sai ya zaga duniya gaba ɗayan ta duk duniyar nan sai ya zaga ita ranar farko za a buɗa ta zama tsawon awanninta za su zama kamar tsawon awannin da suke cikin shekara guda rana ta biyu kamar wata ɗaya rana ta uku kamar sati ragowar ranakun kuma sai a basu irin noman ranakun mu a bashi dama ya gama abin da yake ci duniyarsa ya ɗebi ya nasa ya nasa ya tafi da su haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
mu mun sani shine as-sadiqul masduq ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha duk abin da ya fada Allah ne yace fada baya magana akan ra'ayin sa duk abin da ya fada Allah ne ya sa shi yace to yana nan dujal zai zo sahabbai suka ce ya rasulullah ya zami da sallah a lokacin bayan Allah kudi su abin da ya dame su kawai sallah kai ina tunanin kai tafi da aka ce zai zo kace ya zami sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyasta awannin ai kun san awa kaza ne tsakanin sallah da kaza ku kiyasta lokacin haka za a yi sallar a lokacin amma wannan ranar sai ta kai tsawon shekara guda rana bata fadi ba da fitowar dabba da za ta zo idza wa qala qawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinu sannan rana ta fito daga inda take faduwa kullun ana ga rana ta fito daga gabas ta fada yamma kullun to wata ran daga yamman za a ga ta fito shi yasa da akai khusufi a zamanin sallam akai eclipse rana ta haskenta ya disa shi sallam ya ce muku yace wa sahabbai aya ce wannan take bayyana dan a gaya muku ranan nan fa ita ma bayar Allah ce Allah ne ba ta umarni kullun kake ga tana fitowa ta nan ta fada ta nan amma kun ga yanzu an dan juya ta bayan da aka saba ba to wata ran za a ce ta fito ta yamma ta fada a gabas sannan za a samu khasfi a gabashin duniya da yammacin duniya da kuma yankin larabawa yace karshen abin da zai faru shine wata wuta ta fito daga Yemen ta kore mutane zuwa filin tashin alkiyama abu na karshe da zamu tsaya akan sa yan uwa saboda lokaci shine fitar Ya'juj wa Ma'juj Allah ya ce hatta idha futihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun kadan kenan daga cikin abubuwan da za su faru a ran tashin alkiyama saboda haka ya zama wajibi ga kowa ya shirya zuwan tashin alkiyama daga cikin abin da sallam ya bayyana yace al-haruj kashe-kashe za su yawa kamar yadda tabbata a cikin hadisi gashi an sabu mutuwa sun yawa ko ba kiyama ba in ka mutu kai kiyama ka ta tashi ta'addanci kala-kala kullum mutun nawa ne suke mutuwa in baka mutu a can ba zaka mutu a can in baka mutu a can ba zaka mutu a can har gida ma yanzu sai a zo a dauki mutun shikenan a tafi da shi baka da aminci baka da nutsuwa ya zama wajibi kowa ya shiga cikin taitayin sa a shirya zuwan abin da yake tabbata sai ya zo Allah ya samu dace Allahumma izil islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da ad-din wa hamih wa ad-din ya rabbal alamin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama ibadallah innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر وبغيظكم لعلكم تذكرون فقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله